Azbillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, muna gode maka da wannan ni'ima da kai mana, da alfarma da kai mana na ganin wannan lokaci. Ya ƴan uwa masu albarka, ina mana barka da wannan lokaci. A takaice na kawo mana wani albishir na alheri wanda Allah subhanahu ta'ala ya tabbata mana da shi. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya dafa mana, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Bayan Allah wanda suka yi mining din Pi ga albishir, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu lokaci. Pi GCV ya tabbata insha Allah. Duka wayanda suke zulumi suke ganin cewa kila wannan al'amari ba gaskiya bane, to al'amari ya riga ya tabbata kuma ya kankama. Saboda haka idan kuka biyo ni da sannu za ku fahimci abin da nake nufi, kuma wannan zahiran ne ba wai zancen bayani ne na baki ba. Kowa da ya shiga cikin Pi application ɗinsa, ya shiga cikin browser ɗinsa, zai tabbatar da wannan al'amari wanda nake so in nuna mana yanzu. So da farko idan mutum yana so ya tabbatar da wannan al'amari ka gani a cikin browser ɗinka, za ka fara da nan inda Pi apps yake nan can ƙasa wajen footnote, za ka ga yadda aka sa Pi app da digo uku da plus sign. So idan ka je wurin sai ka gangara ka garzaya ka je can ƙasa inda aka sa, inda akwai applications daban-daban, inda aka sa akwai fruity, akwai map, akwai wannan, to sai ka dubi inda akwai see all. Idan ka shiga see all din, kana dubawa za ka ga inda aka sa different titles daga sama. Akan wannan titles din za ka ga inda akwai app studio, sai ka taɓi Pi Studio. Kana taɓin Pi Studio zai kawo ka wannan shafi. In ya kawo ka wannan shafi, daga sama inda aka sa search, sai ka yi searching ɗin Pi value, by value, gashi Pi value, wato shi asalin darajan Pi. Kana shigan wurin sai ka danna continue. Idan ka danna continue zai kawo ka nan inda ga sign ɗin Pi value ya tabbata, sai ka taɓi Pi value ɗin. Idan ka taɓi Pi value daga sama, gashi nan inda aka sa open app, sai ka taɓi open app. Kaga gashi ya nuna mana unverified, which means Pi ɗin tabbatacce ne amma ba riga an kaddamar da shi ba. To tunda ba a kaddamar da shi ba, mu muna so mu ga sirri me ke ciki kafin a kaddamar din. Sai ka bude open app. Daga bisani sai ka dan jira kaɗan, kana jira shi abin zai popping up. Za ka ga actual value na Pi GCV ya tabbata. To gashi na uwa ga Pi GCV ya tabbata. Wannan al'amari ya tabbatar mana da cewa Pi ba scam bane, Pi gaskiya ne. Gashi nan live. Saboda gashi nan kuma live ne. Daga sama da ma sai ku danna ma wannan like din, saboda kuma ku zamanto kuna cikin wanda kuka shaida tabbatar da wannan al'amari. A duka ne wa ba ni. So gashi nan kuna gani, idan kuna so ku ga value din shi a naira, tun da mu yan Najeriya ne, gashi nan inda aka sa denomination na various what do you call it, value na different currencies, sai ku dubi inda Najeriya yake. Gashi nan kuna ganin su Japanese yen, su Saudi Arabia riyal, su waye, duk kasashen duniya gaba daya, kasashe 209 ne suka endorse din Pi, ga Najeriya nan. So value din Pi ga daidai abin da zai baka akan naira 1526 aka canza shi. Saboda haka ya bamu naira miliyan 4,900 da naira miliyan 479 da kuma 710 abin da zai bamu kenan. That is 479,709,000. Wannan shine value din kowane Pi guda daya. Saboda haka wannan al'amari Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da arziki, mahaƙurci mawadaci. Allah ya sa hakurin mu ya biya mana bukata. Idan kana so ka canza misali yanzu ka zo nan inda aka sa Pi amount, let's say kana so ka yi sayayya, sai kana so ka ga menene value da abin da Pi ɗinka zai kama. Let's say mafi karancin abin da zaka ce kila kana so ka bukata, let's say ka sa Pi sifili guda 5 da digo 5, darajan nawa zai baka. Gashi nan idan ka dubi ƙasa nan ka ga darajan abin da ya baka Pi 2,400. Idan kuma ka canza shi ka sa misali, let's say ka canza shi zuwa 3.5, me zai baka? Ya baka Pi 239 naira na naira. Ka gani ya baka 239. In kuma ka canza shi zuwa, let's say kana son ka san meye abin da zai kama 0.05,
rabin pi kenan me zai baka rabin pi zai baka 239 zai baka miliyan 239 da 850 rabin pi kenan ba wai pi daya ba rabin sa kenan abinda zai baka. Wannan Allah subhanahu ta'ala ya mana ni'ima nan. Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan ni'ima ya zamanto dalilin na tsawon rai da arziki da zama lafiya a cikin kasashen mu gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai masha Allah alhamdulillah. To ku dai kun gani yan group din mu alhamdulillah Catholic Alpha GPT holders duk wanda yake wasa da pi gaskiya ya daina wasa da pi. An wuce lokacin da za a tsaya ana gaya ma wani abu akan pi. Mu da aka fara da mu kuma muka daure har yanzu to mu daure mu ci gaba. Waɗanda kuma aka fara da su daga farko ƙarshen nan suke wasa to tabbas su daina wasa da pi. Pi ba ƙaramin lamari ba ne. Kuma Allah ya sa kana cikin waɗanda suka yi mining pi kawai ka gode wa Allah. Insha Allah in Allah da gashi nan dai kuna gani live ne gashi nan July to on 14 July insha Allah za a kaddamar da GCB insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.